ki bani lokacin ki ko zana raya a duniya, ki bani tabbacin zamana da ke kin ji barauniya. Ni da ke zan gina buko a sanki a duniya. Wallahi ki rantse biki taba min sata ba, tsakanin ki da tsarkin mulkin Allah ki rantse ki ce wallahi ban taba yi maka sata ba tunda nake. Na rantse da girman Allah. La zaki wallahi karan kwata zata. Wallahi ba ta sata uban ne. Wallahi kin taba min sata. Wallahi kin taba sata. Na rantse da Allah ban taba maka sata ba, amma kai ka min sata ta fi ɗari. Yanzu me zaki ce game da auren Anas Magu? Biki je ba mu je ba. Anas Magu Allah sanya alkhairi. Allah ubangiji ya kawo kazantar daki. To me zaki mutu da Tima Yola? Na ga yau tana birthday. Ita ma fa auren ta ya kusa. Na rantse da Allah dan kar in faɗa ne, ka san waye mutum? Wani shugaban ƙasa ne, Allah dai ya ba mu. Wannan na cadin? Eh? Matsalar ku ce. Ya matsalar mu. Alo la me za? Ka ji ne? Ka shi ka ji?